Kallonmu da sauraronmu a sassan duniya, Assalamu alaikum. Kai tsaye muna tare da shugaban Trailer Park da ke a Kinyele a jihar Oyo. A tattauna da muka yi da shi kamar haka. Ranka dai za mu so ka gabatar da kanka. Sunana Alhaji Abdulhadi, Shatiman Jihar Yamma, Chairman PMS Trailer Park a Kinyele, Oyo State. Ranka daɗe, ganin cewa a mai girma shugaban wannan kungiya ta Union da ke jihar Oyo ya ɗauki ragamar shugabancin wannan babbar Trailer Park ya damƙa a hannunka, ya kaji da wannan karamci da aka yi maka? Alhamdulillahi, wannan shugabanci dole ne mai farin ciki da shi, domin kasanto wannan jiha ta Oyo State kusan jiha ce ta Yarbawa, kuma mai girma gwamnan jihar Oyo State suka ba da wannan wuri domin Hausawa su amfana da shi. Sannan shugaba na ke kula da bangaren POS na direbobi ya tabbatar mana cewa majority mutanen mu Hausawa mu muke da zirga-zirgar kasuwanci a wannan waje da motocin mu. A bangaren mu zai ba da wannan shugabanci. Wannan abin alfahari ne wanda muke alfahari da shi, wanda mu annan mutane ba sa nuna kabilanci. Yana nuna cewa muna zaman lafiya tattare da su. To ranka daɗe, ganin cewa wannan shugabanci dama already ka riga ka saba da shi, inda ka kwashi shekaru a wannan harka, to ganin cewa kasancewa ka a matsayin shugaba a wannan wuri ana sa ran za a samu ci gaba fiye da yadda ake zato. Ranka daɗe, wani tabbaci za ka bai wa al'ummar da ke zaune a wannan gareji? Alhamdulillahi, wannan shugabanci da Allah ya bamu muna so mu yi amfani da wannan dama domin tabbatar da zaman lafiya. Domin babu wani a ginshikin wani abun da za a samu ci gabansa saɓanin zaman lafiya. Wannan dama da Allah ya bamu ina so in yi amfani da ita in tabbatar da cewar duk wani ɗan arewa da bako da mazaunin wajen ya samu natsuwa da kwanciyar hankali a wannan wuri. Wannan shine babban gurin da nake so in tabbatar da shi a cikin wannan shugabanci. To, ganin cewa ba za a rasa ƙalubale ba, akwai ƙalubalen da ake fuskanta a ita wannan gareji? Alhamdulillah, shi kalubale duk inda ya shafi shugabanci neman aure dole sai an same shi, domin shi kalubale yana tattare da nasara. Duk abin da ba kalubale ba ka sanin sirrinsa. Yayin da wasu suke maka kalubale a tafiyar mulki, yayin da wasu kuma suke baka labarin wajen, domin wani kalubale yana ƙara tona asirin abin da baka sani. Wannan kalubale in Allah ya sa da muna ƙoƙarin za mu shawo kansa, kuma Allah ya sa da za mu ɗauki wannan farka za a tafiya da in Allah ya so yarda. To, ganin cewa ba sabo bane baka a irin wannan shugabanci, na san da cewa mai girma shugaba zai iya bullo da waɗansu tsare-tsare wanda za su kawo ci gaba. Wani irin tsare-tsare ne mai girma zai iya tabbatar da shi? Alhamdulillah, kusan shekara 25 baya na rike wannan shugabanci, na rike sakatare na layi, na rike mataimakin shugaba gaba daya, har ta kai yau ni ke rikicin wannan ragini. Duk wasu matsaloli da al'umma suke fuskanta na san da su, kuma in Allah ya so ya yarda ina kokarin shawo kan wannan matsala. A haka ma na fara kirayen duka wani babba wanda ke wajen domin mu zama mu tattauna mu samu maslaha ta yadda za a tafi da jama'an nan. Babban abin da burin mu yanzu mu ƙara tabbatar da zumunci a kanmu. Idan muna da wata damuwa mu haɗu mu ɗinke ta gaba ɗaya mu. Idan wani bako ya fito mu yi ƙoƙarin da za mu taimaka mishi. Wannan shi ne babban gurin da na sa gaba, ta yadda za a yi a samu ci gaba a wajen nan, a samu zaman lafiya a kowane ɓangare. Domin a baya idan muka samu damuwar arewa muke ruga, sau da yawa mutanen arewa su suke ruga wajen mu. Idan ba mu samu ɗinkewa ba a kanmu, to ba sai za mu karɓe su ba. Wannan shi ne babban abin da na sa gaban Allah ya so yarda. Muna fatan Allah ya cika mana burin mu. Allah ya so. Wato kenan kai baka da 'yan adawa, kowa naka ne? A'a, ni a bangare na dan adawa abokin aiki ne. Allahu akbar. Don shi dan adawa shi zai nuna maka inda kake da gyara ka gyara. Idan kai ka tafi da cewa kowa yana son ka, to za a sa maka girman kai. Allah kuma ya ce mai girman kai bai shiga aljanna ko da kwaya zarra ne. Wannan tafiyar da muke son mu yi, idan ka ga wanda ba daidai ne ka sanar da ku, za mu kokari mu gyara. Kai kuma da kake adawa, ai ba da mu kake yi ba, yin Allah kake. Amma nasarar da Allah ya ce ana samu a cikin mutum ana adawa da shi, to muna karuwa da ita. Ɗaya cikin nasarar ita ce abin da kake adawa da shi za mu tsaya mu duba mu gano inda gyara yake sai mu gyara. Kaga mun ƙara da shi.
wato kenan kofar ka a buɗe take wajen ɗaukar shawarwari domin ciyar da wurin gaba. Alhamdulillah, kofa ta abu jiki, wanda ya ga abin da zai kawo mana ci gaba ina maraba da shi, Allah ya so yarda. To a ƙarshe menene fatan ka? To fata na dai bai wuce kamar magana da na farko ba, shi ne ta yadda za a mu zauna lafiya, ba ma a wajen da yake wakilta ba. Ina neman al'umma neman zaman lafiya, haɗin kan ƙasa gaba ɗaya da wannan yankin mana a Kinyale da jihar mu Oyo State da ƙasa baki ɗaya. Don wannan zaman lafiya shine zai tabbatar mana da ci gaba a kowane iri. Domin ko sallah za ka yi, za ka koma ga ubangijinka, kana wani wasi, kana wani tunani na rashin da damuwa, kai kanka ka san sallar ka da saura. Amma in kana cikin kwanciyar hankali da natsuwa, za ka gabatar da ibada kai yadda ya kamata. To wannan ma haka tafiyar da rayuwarka in ba zaman lafiya, wannan ba za ka sami da kake so ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu zaman lafiya a ƙasa da jihar mu Oyo State da ƙasa baki ɗaya. Muna godiya da wannan tattauna da muka yi da kai a halin yanzu.